Ye kuwa jama'a, mai gari ya ce, a faɗa muku, maɗa bayan gari, gobe da safe. Ye kuwa jama'a, mai gari ya ce, Ye kuwa jama'a, mai gari ya ce, a faɗa muku, maɗa bayan gari, gobe da safe, domin za a hukunta wanda suka kamu da cutar nan. Ka gani ko, kaga abin da nake gaya ma, yaran na Abdul gabaki ɗaya baya ɗaukar shawara. Yanayin abin da yake faruwa a wannan gari, amma kana ganin abin da Abdul yake kokarin yi. Ya kake kula wannan? Ai ni gaba ɗaya ni ban gama ɗaukan samani a mai hankali ba. Wannan ba shi da hankali gaba ɗayansa. Wannan ba hankali ne da shi ba. Allah dai ya kyauta kawai. Ya ni fa bayan gari fa zan yi. Kamar ya bayan gari kuma bayan gari lafiya. Kai ai ni gwara in koma bayan gari yafi min daɗi saboda in na zauna a saman dutsen ne yace nake ganin abubuwa. Da in zauna a garin nan gwara in tafi bayan gari ba abin da yake burge ni kawai sama da in je bayan gari in dinga tuna da kawai yace rayuwa take amma yanzu gaba ɗaya rayuwa ta canza. Kawai amma yanzu gaba ɗaya garin mu ya riga ya canza. Ha ba. Kuma haka ne fa. Amma da ka gane kawai mu je tare kawai. Kai ma zaka je can. Amma kawai zan bi ka mu je ne kawai ka gane. Shine magana. gaskiya in fito in gaya ma batun annoban nan da take nema tun karo gaskiya din muna cikin wani yanayi gaskiya ni in fito in gaya ma kawai ha ba ta za a ce wai gaba ɗaya annoba ta riga ta shigo gari ta addabe mu kiyo a ce wai babu yacce zamu gaba ɗaya shanu an riga an bar su a garke wai a fita duk wanda ya fita sai dai ka ji wani ya rasa can wajen ka ji an ce mutum an rasa to ya zami kenan da wannan lamari gaba ɗaya sai dai bari Allah to ai ni kaina da nake gaya ma na yi bincike akan wannan an rasa gane annobar daga ina take an rasa ganewa gaba